Malam akwai wanda nake so mu haɗu da shi, nake so ya taimaka min. Akwai wata business da muka yi ko ma'amala ko nake so mu ƙulla amma ina ta so mu haɗu yaƙi, yaƙi ya bar ya bada damar haɗuwa da shi. Ina ta so wa'yansu su kai ni gare shi muyi magana sun ƙi. Malam akwai wani mai gida ina so ya taimaka min abubuwa sun ci tura. Yanda za ka haɗu da shi ma damuwa ne, yanda za ka haɗu da shi aiki. To shi amma yanda zai zo ya neme ka, in dai ka tabbatar ya san ka to zai zo ya neme ka. In bai san ka ba ka nemi abin da za ka yi ya san ka. To in ya san ka dama aikin da zai zo ya neme ka. Domin in bai san ka ba kana ina zai zo ya neme ka. Bai san wa zai zo ya nema ba to kaga kuwa in aka ce dama wani abu za a cutar da shi. To ga aiki mafi sauƙi. In dai ka san mutum ko kana mu'amala da mutum ko kana kiran wayansa baya ɗagawa ko kuma kana business da shi ko kana so ka ƙulla wata alaƙa ka tashi hankalin mutum ko na so ko baya so. Sirri guda ɗaya daga suran Alqur'ani ko ince ayar Qur'ani. Addu'a kalma ɗaya da ake yawan yin ta in dai ka yi to wallahi mutum ko bacci yake in ka kira shi ko ka neme shi ko kuma ka roƙi Allah a kan shi a lokacin ko bacci yake sai ya tashi ko bai san ka yi ba ko bai san kai ba ne. Shine addu'an haka. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. To wannan shi kaɗai za ka riƙe kake yin sa a kan Allah ya ɗaura ka a kan wani ƙafa ɗari ba ɗaya. Ka sa a gabanka ka sa waya a wayanka kana kiran mutum ka kama jan wannan lazimi darajar Nabiyu Rahmati. Wallahi sai ya amsa. In so kake baka wani abu ko wani abu ko kuma Allah ya shiga lamarin sa ya tashi hankalinsa to ka karanta ɗari ba ɗaya. In waya kawai kake so ya ɗaga wayanka kake so ya ɗaga to kawai ka karanta ƙafa bakwai ka kira shi a waya zai ɗaga ko zai mutu sai ya ɗaga. Ba bacci yake ba ko hanyar lahira ta fi sai ya ɗaga wayanka kafin ya koma. Hanya ne mafi sauƙi ga gaggawan biyan buƙata Allah ke yi. Ba ni sai Allah, Allah zai ma da izinin Ubangiji. Wannan hanya ne mafi sauƙi in aka yi Allah zai ma. Allah ya tafi mu. Sannan kuma ɓangaren abin da ya shafi ɗaurin baki a kan lamarin wani abun malam a ɗaure baki da waye. To hanya mafi sauƙi kar ka yi don zalunci. Abin da dai muke yawan faɗa kar mu ba da sirrin don taimakon ka. Ka taimaki kanka kuma daga baya ka zo ka kamar da shi zalunci ko mugunta hakan baya yi bai zai ba. Sirrin zai lalace. Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un kawai. Wannan ka karanta da niyyar ɗaurin baki akan kowa komai ko shari'a ko matsayi. Jiyan nan ma mun kulle ma mutane wajen mutum 200 baki da wannan sirrin. Shari'a ne akan mugunta da zalunci da cin amana da abubuwa aka shirya na mugunta muka ɗaura bakin. Hatta aka kori ƙara har da wa'yansu aka gayyato domin a zo wannan gurin a bada shaida na ƙarya da na mugunta da zalunci domin a ci amana ko a ci mutuncin wani. Da wannan sirrin muka lalata komai. Da ƙyar aka bari ma aka shigo cikin kotun daga ana shigowa ko minti 30 ba aka an kori ƙaran ba za a yi ba wannan haka. Shi ke nan. In dai ka ga haka to sai dai Allah ba. Sai dai Allah kawai in ya kai wannan. Sai dai a bar ma Allah yi. Allah ya sa mu dace wannan sirri mafi sauƙi da saurin tasiri da biyan buƙata cikin gaggawa. In ka ɗau wannan sirrika nawa za ka tayi ka gaji. Ka yi sharing. Sabida kai ma ka ji daɗi in na sake sawa wani yayi kai following ka yi liking ka yi comment ka yi sharing duka ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Falyaqul khairan aw liyasmut. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ina muku fatan alkhairi. Masha Allah.